أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu sauraronmu a bahasosin da muke muku kan tattalin arziki a yanzu ma mun ci gaba da yanda dukiya take juyawa tsakanin mutane. Musulunci yana son dukiya ta zamanto dolatan bainal mujtama. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya karkasa dukiya daban-daban ya rarraba falillahi wa lirasulihi wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Sai faɗa hadafi shine kai la yakuna dolatan bainal agniya'i minkum, domin kada dukiya ta zamanto kawai masu kuɗi ne suke kewayawa cikin su, masu kuɗi ne kawai suke samunta. Alakar producing, wato alakar yin kaya da kuma alakar rarrabawa, mun je yadda musulunci yake kallon alakar yin kaya da alakar rabawa cewa daidai gwargwadon bukatun mutane ne, yayin da capitalism yake ganin yin kaya da yawa shine babban hadafi. Muhimmi suwaye suke neman kayan, ba bukatun mutane ba, muhimmi suwaye suke neman kayan, mai kasuwa take cewa shine kawai muhimmi. So da haka zai yi kasuwanci, abinda zai nema shine mai muhimmi, mai mutane suke nema a kasuwa, ba menene bukatun mutane ba. Gane bambancin wannan abubuwa guda biyu. Idan muka ce bukatun mutane ba tare la'akari da cewa za a samu riba ko ba za a samu riba ba, me za a samu, dole ne a yi wani abu. Misali a ce tufafi bai wadaci mutane ba, ta yadda wasu ba su tufafin sawa, a nan ya zama dole a yi tufafi har sai ya wadaci mutane. Ya bambanta da a ce tufafi ya wadaci mutane har ya yi musu yawa, amma tun da suna siya ko da ya yi musu yawa za a yi ta yi domin ya zamanto an samu kasuwanci, an samu dukiya ta fito sosai. Idan mutum zai haɗa guda biyu da yana da kyau ya zama abin da yake bukatun mutane kuma ya zamanto ya yi shi domin ya samu riba, wannan yana da kyau. Musulunci baya hana haɗa wannan abubuwa guda biyu, amma babban hadafinsa shine wadatar da mutane. Don haka ɗauke bukatun mutane shine babban hadafin musulunci, ba yin kayan ba kawai, ba kuma kula da ribar da za a samu ba kawai, a domin yana ɗan fara komai da yanayin mutane da abin da mutane suke bukata. To idan aka ce dukiya ta kewaya, to lokacin da ya zamanto mutum yana bukatar al'umma ne zai abatun dukiya ta kewaya cikin mutane, wannan shine. Amma idan aka ce misali mutum shi kadai ne yake rayuwa a daji, ko kuma wani ƙauye ne wanda bai fi mutane da ko ba, suna noma abincin, suna da komai da suke bukata na rayuwa daidai gwargwadon yadda rayuwarsu take, a nan za mu ga ba bukatar a ce dukiya tana kewayawa a cikin hannayen mutane. Yawa, don haka shi kewayawa dukiya, dola din dukiya, mubadala din dukiya, exchange na dukiya, bari mu yi amfani da kalmar turanci exchange na dukiya tsakanin dukiya da dukiya, ba shine muhimmi ba, saboda zai iya samu society, wata al'umma da ba ta bukatar exchange. Idan tana bukatar exchange to shikenan, alhamdulillah, a nan ne za a zo da maganar cewa kuma lallai yaya za a samu exchanging tsakanin mutane. A lokacin kuma exchange din yana daidai gwargwadon bukatun mutane. Misali wani yana bukatar ya sai doki, wani yana bukatar ya sai mota, wani yana bukatar ya sai gida, wani littafi yake so yanzu ya siya. Saboda haka dole za a exchange tsakanin mutane, ya bada kuɗi ya karɓi littafi, ya bada kuɗi ya karɓi gida, ya bada kuɗi ya karɓi doki da sauransu. A lokacin da ɗan adam ya tashi a tun farko yana so ya yi kasuwanci, ya yi exchange, ya yi canjeje, wato ya yi mubadala, ya yi kasuwanci tsakanin mutane, kasuwanci ya kasance mutum ya zamanto tun farko da farko yana hanyar muƙayyada. Muƙayyada shine suke ce trade by barter da English, wato musayan kaya da kaya. Muƙayyada, ya ba da kaya shi kuma ya amshi wani kayan, wanda mutum ya sha wahala sosai akan wannan. Daga baya ne ya hango, ya samu hanyar yin kuɗi, kuma sai zamanto sai kuɗi suka zama hanyar zalunci, hanyar danniya, hanyar mamaye tattalin arzikin mutane, hanyar kuma yunwata mutane, hanyar kuma talauta mutane da ɗagayyara su da ɗaiɗaita su, da kuma cin mutuncin mutane da ma kashe mutane. Wannan shine abin da kuɗi ya koma. Lokacin da ake samun canji an samu wahala sosai, saboda misali mutumin da yake son kaza kuma doki ne da shi,
ba zai ba a yanki kafar doki wani bangare a bayar a karbi kaza ya gama yawo. Ba zai ba a bada doki a ce za a karbi kaza, wannan ba za a bambanta su, ba za a kamanta su ba. Mutumin da yake buƙatar biro misali abin rubutu kuma ba shi da wani abu sai misali mukaddara yana da keke ko babur ko kuma yana da jaki, idan tunda muna magana zamanin da ne, ko kuma yana da gona, ba zai ba ya ɗauki gonarsa ya bayar akan a bashi biro, ko ya ɗauki jakinsa ya bayar akan a bashi biro. So da haka canji ya yi wahala sosai, trade ba karamin wahala ne da shi ba. Don haka ne sai mutum cikin hikimar Allah ya bashi tunani ya samar da amfani da kuɗi. Sai zamanto duk abin da kake bukata kuɗi za ka bayar ka karba, sai kuɗi suka zama su ne mukabilin canjin duk wani abu da ake son a samu canjin sa. To amma bayan kuɗi sun zamanto sun warware wannan matsala, sai kuma suka fara zama matsala su ma. Bayan kuɗi sun warware matsalar cewa yanzu mai son kaza yana da doki, ba dole bane ba doki bai karɓi kaza, abin da zai ba da kuɗi. Mai son biro ba dole bane ba da jakinsa don a bashi biro, abin da zai shi ne ba da kuɗi. To sai kuma kuɗi suka zamanto amma an yi amfani da su mummunan amfani ta wata hanya, sai mutane suka ringa tattare kuɗin, suna tattarewa, suna haɗawa, suna ɓoyewa. Abin ya zamanto sun taskace kuɗin. Ɗaya daga cikin taskace kuɗi har da banki a yau. Mutum zai ajiye biliyoyin kuɗi a banki a yau. Na gwara banki za a yi cewa yaro dai matsala, banki yana tafi da kasuwanci, banki yana gudanar da kasuwanci da sauransu, wannan an samu sauƙi ta wannan ɓangare. Amma mutumin da zai ajiye su a gida, ya zama tun ajiye su a gida, shi bai kasuwanci da su ba, shi kuma bai ba wani ya juya ba, saboda haka zai taskace kuɗi, sai kuɗi su karancin mutane, su karanci a hannun mutane, su yawa a hannun mutane 'yan kaɗan. Idan kuɗi suka yi karanci a hannun mutane, suka yi a hannun 'yan kaɗan, to sai kuma 'yan nan masu kuɗin da yawa wanda suke su ne 'yan kaɗan, sai zama ubangizan mutane, su bautar da mutane, su ma kashe wanda suka ga dama, su raya wanda suka ga dama, su wulakanta wanda suka ga dama, su yi abin da suka ga dama, saboda mai suna da arziki wanda yake sai abin da suka ga dama za su yi. So da haka wannan sai zamanto an samu wannan. A ka'ida ta capitalism babu matsala yin wannan aikin, amma a ka'ida ta musulunci addini wannan ba karamar babban matsala ba ce. Shi yasa za mu ga ubangiji subhanahu wa ta'ala sai zo da wasu hanyoyi daban-daban na maganin irin masu wannan matsalar. Wannan ajiye kuɗi da ta sakace su din, manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa mu dinari da azurfa za su halakar da al'ummarsa kamar da suka halakar da wanda suke gabaninsu. Ya musulunci ya warware matsalar taskace kuɗi da ajiye su? Na farko ya warware matsalar ta hanyar hana taskace kuɗi ba wani dalili. Ya sanya musu haraji na zakka, ma'ana ya sanya musu kuɗin zakka. In mutum ya ajiye kuɗi duk shekara dole ya fitar da zakkarsu, suna nan ajiye amma duk shekara sai fitar da zakkarsu. Kuma da zai ajiye misali miliyan 1 a cikin banki ko a cikin gidansa ya ajiye miliyan 1, wannan miliyan 1 duk zai fitar da mata da zakka duk shekara, duk zai fitar mata da zakka duk shekara. Shekara nawa za ta yi? Za ta iya karewa baki ɗaya nan da shekaru. Dan aka yi shekara 10 aka duba ba maki a ga ta tafi gaba ɗaya da ya ba da zakata. Saboda me? Saboda musulunci ya zo da wannan doka ne domin magance ajiye dukiya haka kawai da taskace ta ba dalili. Sannan kuma ya sanya mata wani dokoki, kamar misali ya ba shugaba damar amfani da wannan dukiya idan ta kai ga cutar da al'ummar musulmi, idan taskace dukiya da tanaje ta ya zama zai kai ga cutar da al'umma, amma shugaba ya fito da ita, ko dai wannan ya juya da tilasta wannan ya juya ta, ko ba wanda zai juya wannan dukiya din ya zama tana circulating a cikin al'umma, tana tafiya tana gudana cikin al'umma. Na biyu, Qur'ani ya tsoratar, ko in ce duk dai wannan karfafa ne ga na farko. Qur'ani ya tsoratar da cewa za a yi azaba ga wanda yake taskace dukiya yana ajiyewa ba wani dalili. A gani? Kuma ya taskace ta kuma ya fitar da haƙƙin shari'a. Dole ne wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata thumma wala yunfiquna fi sabilillah
fabashshirhum bi azabin alim yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. cewa wannan wanda suka ce zinari da azurfa ba sa ciyar da ita fi sabilillah, ba sa ba da haƙƙin ubangiji, to ai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Ta wannan hanyar ne musulunci ya hana ajiye kaya da suka ce su, ya warware wannan matsala, ya tsoratar, kuma azaba mai raɗaɗi tana kan wanda ya saba. Hanya ta biyu, musulunci ya ba shugabanni ikon kula da wannan dukiya wacce take ba a jujjuya ta, domin hana dukkan wani tasarrufi da zai kai ga cutar da rayuwar tattalin arzikin mutane, ko da zai kai ga mutum ɗaya ya zama ya monopolizing, ya mamaye komai, ya zama shi kaɗai ne zai iya yin kasuwanci saboda ya tattare kuɗi a hannunsa suna da yawa, a hannun mutane babu, sai mai da mutane bayi, ya mai da wancan bawa, sai abin da ya ga dama za su yi, yana biyan su kuɗi. To saboda haka za mu ga cewa da wannan musulunci da wannan matsaloli. Da wannan bayani a takaice nake cike musu ku bayani, nake kai karshen bayanin circulating din dukiya a tsakanin mutane da kuma matsalar exchange, yadda musulunci ya warware ta, sabanin yadda communist ya cire dan adam hannu akan wannan, ko kuma capitalism da ya bashi a sake yana da ikon da ba tare an yi control ba. din za mu ga musulunci shi kuma ya control ta hanyar zakka, ta hanyar ba shugabanni fawa na su fitar da abin ubangiji a ciki, su kuma tilasta shi idan zai cutar da kasuwannin musulmi fitar da dukiya domin juyawa. Wannan shine zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai lokaci na gaba.